talakan jihar garin Katsinawa mu addu'ar muka ba Mustapha tukur Ruma dama. Ai cancanta namu ne dan Ruma. Zo mutanen ba tsarin Mustapha ya bullo. Shi mai anniyar ya kawo ya ka kara linka salati ga da manzon tsira wanda domin sai lahuran bana kai kura Ali da sabban shi daga su ba saura. Rabbana min yi tawassali ka sami shura taimaka mini Allah Ali wa zan fita nema. ai cancanta namu ne dan Ruma. Zo mutanen ba tsarin Mustapha ya bullo. Shi mai anniyar ya kawo Mustapha zo karke ba za mu daura goba. Yanzu ya nuna da Mustapha ta kurkai duba. Cikin garin ba tsari ba za mu dau bare ba. Gajinin Ruma mu ba za mu dauko wani ba. Mustapha ta kurta biyar mu bar ta girma. ai cancanta namu ne dan Ruma. Zo mutanen ba tsarin Mustapha ya bullo. Shi mai anniyar ya kawo Taho mu je zaki al'ummar gari duk mun bi. Mustapha ka zama teku ba mun zancen gulbi. Dau farar tafiya ta mutum da komai sabbi. Kun ga amfanin ya fito mai ɗauki magirbi. Mu zaɓi alkhairi Mustapha ta hodar ruwa. ai cancanta namu ne dan Ruma. Zo mutanen ba tsarin Mustapha ya bullo. Shi mai anniyar ya kawo gyara. Wai ta yaya ga Mustapha mai daudan nema. Tunda kifi dai bai wuce hakar mai koma. Na faɗa sa'a ta fi iske duk mai nema. To maganar House of Assembly ta girma.